Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan rahoton da ya fito daga kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera, rundunar sojojin jamhuriyar musulunci ta bakin mai magana da rundunar Zulfiqar kenan. Wannan bawan Allah wanda kallon fuskar shi kadai tana daɗa tunatar da makiya cewa wannan runduna fa a shirye take. Iya fuskar shi mutum ya kalla ba ka tare da ya magana ba zai san ba wasa a wannan wajen. Zakin Allah ne, mazaje ne, zakuna ne. Yake bayyana wa ƙasashen Laraba cewa da mun sha faɗa muku cewa ku daina dogaro da ƙarfin Amurka. Ƙarfin Amurka ba zai iya kare sojojinta ba ma balle ku. Don haka ƙarfin Amurka ba abin dogaro ne ba. Ma'ana yanzu dai magana da ya ranta sha faɗa wa ƙasashen Laraba cewa duk sun tara dukiyarsu sun isa kera abin da za su kare kansu, sun dogara kaɗai da ƙarfin Amurka. Ita za ta kare su, ita za ta kula da su. To yanzu kuma ta bayyana musu cewa ƙarfin Amurkan sojojinta ma cewa take su ta kansu. Wasu su shiga masallatai su ɓoye wasu gidajen jama'a. So ga su nan dai sojojin Amurka ta kai ta kawo yanzu a Iraki ana ba da sanarwa idan ka ba da rahoton ga inda ya ɓoye ma za a baka wasu dalolin kuɗi. To mutanen da ba su iya kare sojojin da suke kare su ba, ina za su iya kare ku? To magana ce dai Iran take daɗa gargaɗin ƙasashen Larabawa a kai. Labari na biyu, shi dai mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar Iran wato Zulfiqar, wannan takofin zarariya, yake bayyana wa ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa Dubai kenan, yake cewa suna buƙatar al'ummomin ƙasar Dubai su gaggauta barin duk wata area da suka san sojan Amurka ya ɓoye. Ma'ana dai duk gida ko unguwar talakawa ko wasu rukunan gidaje ko wasu ma'aikatu ko wasu masallatai, tunda duk ɓoye su ake. Yanzu masallaci sai ka je ka ga ya cika da sojojin, saboda an san Iran ta san ɗakin Allah ne, tsoro da firgici da rasa hanyar guduwa da suka sai ta kai ta har masallaci ɓoye su ake. To duk wata area da al'ummomi suka san akwai sojan Amurka to su gaggauta barin wajen. Bayanan sirri suna zuwa Iran kuma Iran za ta farmake su a wannan wajaje. Wannan dai zaɓo ne ake ta tura wa su wa'idan azzalumai na duniya. Fatan mu shine Allah ya ci gaba da riko da hannayen mu, ya ci gaba da bamu nasara. Yau fa babu lafiya a birnin Tel Aviv. Wannan bidiyo da Al Jazeera sun ka wallafa, ku buɗa ku gani. Babu dai jin Ibraniyancin ko in ce Yahudancin, amma dai muna ji dai ana wai cikin bidiyon ɗin. Mun san ko wannan dai jumla ce da ake amfani da ita lokacin da an ka shiga matsi. A yi haƙuri, an ji mu shiru lafiya lau, muna cikin aminci ba matsalar komai. Abubuwa ne kawai suka taso suka yi yawa, ake ɗan ƙoƙarin warware abubuwa, ayyuka ne suka yi mana yawa insha Allah. Amma ba abin da ya faru, ba wani abu, ba rashin lafiya ba ce ko wani matsala, a'a ayyuka ne kawai suka hana aka jima mu basu mu shiru. Insha Allah dan Allah sai warware za mu ci gaba. Ya kuma wannan abubuwa da suke faruwa, to alhamdulillah muna ta ganin nasara. Za su kai wa Iran hari guda ɗaya, to Iran za ta kai musu ɗari. Sannan kuma ta fara canja yaƙi a tsaitsayin dai haka mun duba mun ga yadda take da gargazar jirage, kawai jirage yanzu take barowa. Ta fara amfani da wasu sababbin air defense system da ba ma a san tsarinsu da makamantansu ba. To alhamdulillah mu ne wa Allah godiya. Nan kuma na ga tana ta yawo a RGC, Islam Revolution Guard, ta ce to idan har ma wannan mai kashe yaran yana nan a rai, to sun dinga bibiyar shi kenan sai sun kashe shi. Shi yasa na faɗa akan cewa babu abin da ya kai ma mutum masibar da ta kai mutum ya rayu a tsoro. Kullum tsoron ka ne zai zo ya zo, ba bacci. Yanzu ka ɗauka ma in ya mutu ka ɗauka yana rayu, to Netanyahu ba zai ko allurar bacci kamar yanzu ba zai iya bacci ba. Babu shi da wani safe guri, safe area. Kowane irin tunnel za a kai shi, in dai a cikin wannan kaunin yake to a tsorace yake. Babu abin da za ka wa Benjamin Netanyahu yanzu ya ji daɗi ka ɗauke shi ka kai shi wata duniyar, amma ba dai wannan duniyar ba. In dai yana cikin wannan duniyar, wallahi tallahi tsoro da yawa mutane ba su fahimci menene rayuwa a cikin tsoro ba. Ni ina zargin akwai abin da irin suke mai, suna sane tsorata shin da suke yi. Ya shiga mitin, ya dan matsa ko gab da zo su kai hari don su nuna mai duk inda yake motsi suna ganin shi. To su sa shi a cikin rayuwa, mutumin da ya haura shekara 60 wani shekara 70 ya rayu a cikin wannan masifar tsoron. To ina tabbatar muku da za ku kai shi, da za a gan shi in yana rayun yanzu, lafiyar shi tana cikin wani yanayi saboda tsoro kawai. Gaba ɗaya Isra'ila ba wani guri da take da aminci.
ba shugaban ƙasa ba, babu wani mutum guda ɗaya yanzu a cikin Isra'ila da ke aminci. Ministoci a dukan manyan mukamin na Isra'ila ba ka da tabbas din suna raye. Ana tunanin da yawa sun mutu kawai, ba ka da tabbas. Da yawa yanzu an daina ganin fuskar kowa a cikin su. Duk wani wanda ka sani wannan cabinet din mai girma a cikin su da wuya ka gan shi. Wani ma an ka gan shi ana zargin nan tsohon bidiyo ne kawai za a haɗa don an nuna maka ƙasar tana ci gaba yadda take, amma gaskiya ba haka bane. Ko ina wani bidiyo da na gani jiya gaba ɗaya ko ina wuta ce kawai. Tunnel fasa shi ake yi a underground, kan bonka din su fasa ta ake. Shelter babu wani guri safe a cikin Isra'ila. To babu rahama da ta kai wannan. Da mutane suna fahimtar yaya rayuwar tsoro take. Da yawa akwai wanda zaka ga idan irin wannan ya ishe su da kansu suke ɗaukar bindiga su harba kansu, saboda pressure din ba za su iya ɗaukar ta ba, ba su iya ɗaukar wannan masifa da bala'in ba. Sannan duk abin da suka shirya na kaiwa Iran hari ko wani abu ba nasara suke samu ba. Duk yadda za su taɓa ta ba sa samun nasara, ita kuma ta taɓa su samu nasara. To ga rashin nasara ita kanta su dinga rayuwa sun saba suna kallon kansu a matsayin Allahn duniya, amma sun kasa aikata komai. Allah ta kasa amfana musu komai. An koma su da suke kallon kansu allatar da kansu, amma su ne a cikin barazana. Allahn gaske yana farautar, yana kaiwa Allahn ƙarya hari ko ina. Dakarun Allah suna kai, Allah ya sa su suna kai hari, sun hana su zaman lafiya, wanda ana nuna musu duniya, duk duniya ta tabbatar, sun tabbatar maganar da suke faɗa na su suna allatar da kansu, ƙarya suke yi. Maganar cewa ba Allah, ƙarya suke. Yanzu sun san akwai Allahn gaske. Fir'auna ma da ya ga mutuwa ai ya san akwai Allahn gaske. To wannan shine makomar da Netanyahu ka ɗauka ma yana ra'ayin kenan, halin da yake ciki. To shi kanshi abin mu gode wa Allah ne. Si ta farauta shi, hana shi sakat, ya kasa fitowa, ya kasa fita, ya kasa zama, ya kasa tsugunawa, ba zai ci abinci ba zai bacci ba. Ku sani zai ci abinci ne kawai saboda ba shi da yadda zai yi, saboda yunwa. Amma wallahi bai isa ya ce yanzu ya ji ɗanɗanon daɗin abinci ba, bare bacci, bare duk inda zai zauna yana kalle waye zai kawo mai hari, yaya ana kallon sama, da an ji motsi dum gaba zai faɗi ya yanke, ya ce dau, ko mizal ne ko drone ne, sai an duba an ji shiru ba shi bane, sannan hankali ya kwanta. Ba Allah ake bi ba, ballantana ɗau zikiri a yi ta salati ya zama ana tunanin ma a mutu kawai. In an mutu an san za a haɗu da Allah lafiya, a yi ta istighfar, ana tuba ga Allah, ana tuna zunubi, ana roƙon shi gafara. Duka babu wannan, ba wannan za a yi ba. Kawai tunaninka kai ka sa ya zai a rayu, ya zai daina ganin masifar ta ƙiwa. Duk wata hanya da za su bi a je a ba irin haƙuri ya ƙi haɗuwa. Duk duniya sun koma da shi da nuna turma, ana zagin su. Sun jefa ƙawayen nasu ne ma, ba wai kai maki ne suke tsine musu ba, a'a ƙawayen nasu da suke rubutawa tare su suke la'anta su, suke tsine musu, sun jefa su a cikin masifa kuma an kasa samun nasara. Bayan sun nuna mu duniya akan cewa bugu ɗaya za su yi wa Iran a kwana 3 sun gama da matsalar Iran. To gashi nan sun je sun kaso rai mai tsada ta hana su zaman lafiya, ta kashe musu dubunnan rayuka, amma still har yanzu farautar su ake. To don haka muna addu'a, muna Allah ka ci gaba da jefa su a cikin bala'i da masifa. In kuma ya mutu Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah kuma wa da ikon da dukkanin makaraban shi ma sai an ƙarar da su. Wannan ƙarni ne na adalci, wannan ƙarni na muminai, wannan ƙarni na gidan annabta. Kullum muna faɗa, an fi saba ji wannan ƙarnin Sayyida Fadimatu Zahra'u ne da ƴaƴanta. Ƙarninta ne ita da ƴaƴanta za su yi warce kare walle a cikin duniya. Dole ka bi su, in ba za ka bi su ba ka haure ka Netanyahu ka tafi wata sabon duniya. Duniyan masu dai konewa ake ba iya zuwanta, to ba mu san wace duniya za a tafi ba. Idan haka sai dai ka batta, amma da zaman kana cikin wannan kaunin namu, wannan duniyar, dole sai an bi ƴaƴan Sayyida Fadimatu Zahra'u sannan za a zauna a cikin ta. Ko ana so ko ba a so, ko an ki ko an tilin, dole masu haushi ku kyale su ta haushin su. Za a zo inda haushin zai kare. Allah ya ba mu rai da lafiya, Allah ba mu rai da lafiya. Alhamdulillah. Wazirul Kharijiya na Iran yake tabbatar da cewa akwai hare-hare da ake kaiwa kan fararen hula ƙasashen Larabawa, yace Isra'ila take kaiwa su, amma Iran ba ta kai hari akan abin da danganci fararen hula. Ce duk inda suke kai hare-hare, inda sojojin Amurka suke ne, da kuma inda kayayyakin more rayuwa na Amurka take. Kuma ya ce Amurka ta ƙeri wasu jirage masu kama da na Iran, ta fara kuma amfani da su, tana kai hare-hare da su. In ka gani su ma sai ka azana Iran na. Haka nan ministar na harkokin wajen Iran faɗi ɗazu ne yadda Al-Qahidatul Ikhbariyya sun ka wallafa. Kenan da Amurka da Isra'ila suna kai hare-hare kan fararen hula a ƙasashen Larabawa don su ƙara zuga su, saboda yanzu su babban abin da suke so shine su samu faɗar ta koma tsakanin Iran da sauran ƙasashen musulmi, sai su koma daura su haƙa. Amma Abbas Irakci ya ce za su kafa kwamiti mai bincike akan irin waɗannan hare-hare da ake kaiwa don a ɓata mai Iran suna.
saboda waɗannan mutane munafikai ne, kuma tun farkon yaƙin in kuna tuni Putin ya faɗi haka nan, yake yana daga cikin manufofin yaƙi ya za a yi a raba kanun mutane a gabas ta tsakiya. A cikin ƙasar Iran ne, kudancin ƙasar, birnin Zarfur, can an kai waɗannan mummunan hare-hare inda kuke gani wannan hayaƙi yana tashi. Allah ya sauka. Volodymyr Zelensky yana cewa Ukraine la turidu an tafaqada da'am al-Amurka bisababil harbi ma'a Iran. Ukraine ba ta son ta rasa taimako da kamawan Amurka cikin yaƙi da take yi da Rasha. Ka Amurka ta mai da hankali wajen yaƙin Iran ɗai ta mance da su. To ba mu sani ba, wancan sati ko ya ce shi ma zai kama Amurka ɗauki, suna da jirage masu kakkaɓo jiragen shahidi na Iran saboda an ƙera su ne da fasahar Rasha, su ma suna da irin wannan fasaha. Yanzu kuma ya koma yana cewa ka Amurka ta mance da su, ta mai da hankalin wajen yaƙin Iran ɗaya, ka amince da taimako da ake zamba su. Ba mu sani ba, Amurka ta taimaka mai, shi kuma shi taimaka ma Amurka, me suke nufi?